Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da shigowa cikin wannan channel nawa mai albarka. Kamar yadda muka saba duk kowane lokaci muna kawo muku gyama-gyamai. Da mun saba muna kawo gyam ɗaya ne a bidiyo ɗaya. Yanzu mun canza, za mu ringa kawo muku bidiyo 3 zuwa 4 zuwa sama da haka ma. Mu je gyam na farko. Ga gyam ɗin, duk gyam ɗin da za mu nuna muku, bayan ka ga gyam ɗin za mu nuna muku yadda za ka shiga kai downloading ɗinta insha Allah. Gyam na farko shine muka shiga na wannan gyam ɗin nan. Wasu sun san gyam ɗin, wasu kuma ba su san ta ba. Domin gyam ɗin tana da matuƙar daɗi sosai. Gyam ne guda 3 muka kawo muku a bidiyon nan. Insha Allah cikin gyama-gyaman nan ko da wata bata burge ka ba, na san wata za ta burge ka. Kuma bare ma na san duk gaba ɗayansu za su burge ka. Za kuma mu gwada maka yadda za ka shiga kai downloading ɗinta. Kai downloading ɗinta insha Allah. Kuma sai ko da ka je yin downloading an nuna maka ƙasar da kake ba su baka dama ba, hakan za ka iya yi mana magana ƙasan bidiyon. Za mu gwada maka yadda za ka yi downloading ɗinta ko a wace ƙasa kake a duniya. Insha Allah duk gyam ɗin da za mu kawo ko da ƙasar da kake ba su baka dama ba, za mu nuna maka hanyar da za ka bi. Kaga gyam ɗin ka gani sosai, tana da daɗi. Kuma da ka duba yanayin gyam ɗin ka san lalle gyam ɗin nan ta kai gyam. Gyam ɗin ta kai gyam sosai domin tana da daɗi gaske. Sai ma in kana buga ta za ka ji tana da daɗi. To bayan kun ga wannan gyam sai mu tafi ta biyu. Ita kuma wannan kaga za ka iya samun abubuwa da dama a cikinta. Ganin yadda saboda simulator ne gyam ɗin nan, taxi ne sosai. Za ka yi abubuwa, za ka yi kala-kala abu dai sai dai ka shiga ka yi downloading ɗinta. Don wani abun ma ko da na faɗa ma zan rage ne. Abun ya fi haka. Ai shi ne. To za ka yi ta kuma idan fuska ta farko da za ta nuna maka haka ne. Amma ko da yake za mu nuna muku ne ganin yadda muka saba. Duk gyam ɗin da za mu kawo za mu shige ta, za mu gwada yadda ake yin aiki da amfani da ita kafin mu nuna muku yadda za ka yi downloading ɗinta. Da farko ma kaga za a kira ka irin kamar kiran nan haka na yanayin wannan aiki da haka. Ga phone nan ka gan shi, ga abubuwan da ka san mota tana da shi, wannan tana da shi. Ko da yake ma direban na nake tunanin ko bai iya ba ne ko kuma da gani ne. Da gani ne za a ce don saboda ni ina nuna muku ne. Saboda idan ka samu ka daki wani wurin ga irin abin da za ka samu. Ka gani mota tana da daɗi. Ita ma wannan gyam ɗin za ka canza mota, za ka canza abubuwa da dama sai wanda kake so. To tun da kun ga wannan sai mu shiga gyam ta 3. Na san kuma gyam ɗin ta 3 za ta burge ka sosai. Kafin mu shiga gyam ta 3 ga yadda za ka rubuta ka samu ita wannan gyam ɗin. Za ka rubuta gashi nan garan tasi. Kana rubuta insha Allah za ka same ta. Kuma za mu gaya muku yadda za ka same ta cikin sauƙi. Ka ga bayanan ta nan, ka ga mutum sama da miliyan 10 ne suka yi downloading ɗinta. Ka ga ko application ɗin da ka ga mutum sama da miliyan 10 sun yi downloading ɗin shi. Lallai application ɗin yana da matuƙar daɗi sosai. Application ɗin yana da daɗi sosai. Domin gyam ɗin nan kana ƙasa irin mutane ne da suka yi maganganu a kanta. Ta gyam ɗin nan kenan. Ka ga kuwa sosai gyam ɗin tana da daɗi sosai. Bayan tana da daɗi kuma gyam ce wanda ba sai na faɗi wani abun kanta ba. Idan ka shigo da kanta za ka gani. Mu je gyam ɗin mu ta 3 kuma. Gyam na 3 shine na wannan gashi. To ka ga idan ka daki abun nan
za ka ga irin abin da za ka tarda. Za ka rinƙa tsallake su ne, za ka rinƙa yin tsalle ne haka nan. Za ka yi tsalle, wannan za ka yi ƙasa ka yi tsalle haka. To ita ma za mu nuna muku yadda za ka same ta da inda za ka yi downloading ɗinta in sha Allahu duk cikin wannan bidiyon. Kai dai ka daure ka kalle shi bidiyon har ƙarshe domin bidiyon ba a magana sai an gan shi. Sai ka yi downloading ɗinsu ma sannan za ka san lalle gyama-gyaman nan suna da kyau. To kamar yadda muka wannan kuma in sha Allahu mun ɗauka ne wannan mun ɗauki za mu rinƙa kawo muku gyama-gyamai wannan channel ɗin. Wannan channel ɗin namu mun buɗe shi ne domin za mu rinƙa kawo muku gyama-gyamai ne kawai. Da abu dai da ya shafi game in sha Allahu. Ko kana da tambaya za ka iya mana shi a wannan channel ɗin namu. Kagan shi game ɗin sosai tana da daɗi ita ma sosai wannan. Domin ita shi ya sa ma muka kawo ta ƙarshe. Muka kawo ta na ƙarshe domin mu gwada wa jama'a ita. To dukkan su wannan gyama-gyaman za ka iya samun su wurin comment ɗin farko. A nan za mu ajiye link ɗinsu kana shiga ka yi downloading ɗinsu. In sha Allahu kar ku manta da subscribe domin samun cikakkun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.